To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci mai abin mamaki. A 'yan kwanakin nan, a jamhuriyar musulunci ta fitar da wani makamanta guda ɗaya wanda ta ce guda ɗaya ta yi amfani da shi, amma sai da ya tada anguwa kamila. Anguwa kamil ko kuma in ce wata katuwar anguwa a cikin babban birnin Tel Aviv. A inda ta ce ta yi basaja ne da dukkan wani mizali mizali din da kasar mamaya take tunanin za ta tattare shi a lokacin da ta dinga harbe shi, ta ba da kafa ta yi amfani da wannan aifasonin nata shi kadai, amma sai da ya yi sanadiyar lalata anguwa da koran mutane sama da 2000 a wannan anguwar, da lalata gidaje kuma sama da kusan 500 a wannan yankin, wanda ta fito ta tabbatar da cewa wannan makamin fa wannan anguwar da ake tunanin cewa ta yi ruwan bumabumai a wannan anguwar, wanda ana tunanin cewa ta harba aifasonin mizal sama da 60 ko kuma 100 ko kuma akasin haka, inda jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk makamin da ta harba fa guda ɗaya ne ya yi aiki a wannan gurin. Idan kuma ta ce za ta harba iri-irinsa kusan guda 10 ko kuma guda 20, to ko magana Tel Aviv babu, inda ta fito ta nuna wani dogon beni da kuma wannan adadin anguwar da kuma adadin mutanen da suka fice da kuma adadin gidajen da ta lalata a wannan gurin, ta nuna wannan aifasonin nata guda ɗaya, ta ce shi kadai ne ta yi amfani da shi a wannan anguwar. Kuma ta sake nuna wasu angoyi, ta bayyana ma gabaki ɗaya makaman da suka yi amfanin ma dududu an haɗa su gabaki ɗaya ba su wuce kwaya 5 ba. Allahu akbar. A lokacin da suka dinga cewa ɗaruruwa aka harba musu, a'a ruwan mizal aka musu, a'a kaza aka musu, a'a ta ce tana sane da irin mizal da ta harba, wanda aka tabbatar da cewa iya defensin kasar mamaya zai kare, wanda ba zai kare din ba fa da yawa ta yi amfani da su ba. Kuma wa'annan guda ɗayan da ta yi amfani da shi, ta ce tana da dubunnai irinsa, wanda in har ta ce za ta yi amfani da shi a kasar mamaya, to ko ba magana kasar mamaya. Saboda haka mu yanzu addu'ar da za mu yi ta yi, ubangiji Allah ya sa kasar Isra'ila ko kuma kasar Amerika ta yi yunkurin kai wa jamhuriyar musulunci hari, duk da dai mun san cewa suna niyya, amma dai ta fito ta bayyana wannan mizal din, wanda ta ce anguwa kaza mai suna kaza, wannan anguwar ba fa da ɗaruruwan mizal ta yi amfani ba, da wannan kwaya ɗayan ne kadai ta yi amfani, amma sai da aka samu tashin anguwa ga baki daya, aka samu mutane sama da 2000 sun kaura anguwar, kuma aka samu rayuka wanda har yanzu ba su fito sun bayyana iya adadin kisan da aka yi musu a wannan gurin ba. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki daya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Allah kare mana jamhuriyar musulunci wato kasar